farko dai ina so na yi wa baki na barkansu da zuwa. Ina musu sanu da zuwa. Na baki zuciya na sallama, na aminta zo ki jara gama, gare ni ki zamo kamar malama. Ni dai ba abun da zan ce sai dai in gode wa Allah. Mun gode wa Allah da Allah ya nuna mana wannan ranar. Alhamdulillah Allah kuma ya nuna mana yan ga wato. Allah ya alkhairi, Allah ya kawo zaman lafiya, kuma ubangiji Allah ya kawo na yan gaba ba na baya ba. Ubangiji Allah ka bada zaman lafiya. Wannan daurin aure da muka zo Allah ya samu koma gidajen mu lafiya. Ilimi cikin lalama, zubarwan idanu. Addu'a da fatan alkhairi, Allah sanya cikin wannan aure ya kawo zuriya ta gari, Allah kare a sharrin masharanta. Akwai jama'a mu da dama wanda suke da buƙatar abin. Da Allah aure da irin su shukura da haka. Allah tabbatar da alkhairi, Allah kawo kalantar daki, Allah kawo zaman lafiya, Allah rufe asiri, Allah ya Ina fatan alheri, muna addu'a, muna kuma fatan Allah ya kawo na yan gaba su ma Allah ya sanya. Kamar malama, kimani ilimi cikin lalama. Wanda ya samu damar zuwa da wanda bai samu damar zuwa ba. Wanda bai samu damar zuwa ya samu da addu'a. Mu da muka je Allah ya ba mu ikon dawowa lafiya. Sai kuma Allah ya ba su ikon zama lafiya. Sauran mu kuma Allah kawo ranar namu da ba su ɗauka mu a hoto su ma Allah ya ba su Allah aure da wanda bai aure ba wanda ya kuma Allah ubangiji ya ba su zama lafiya. Abubuwan da nake so na faɗa a kai shine akwai iyayena, akwai ƙannena, akwai yayyena, akwai abokaina da dai sauransu. To ubangiji subhanahu wataala Allah ya yi kowa albarka da wanda ya zo da wanda bai zo ba da wanda yake son zuwa. Allah bai bashi dama ba. Kuma muna yin godiya sosai. Duk waɗanda suka zo muna musu godiya bila adadin. Allah saka da alkhairi. yawa a matsayina na babban abokin ango babu abin da nake cewa a wannan rana sai dai in yi wa mutane fatan alkhairi. Duk abin da za mu ce sai dai Allah ubangiji ya sanya alkhairi, kuma Allah ubangiji ya kai mu na yan baya irin su shukura. bar rana ya kamata mu zo mu taya abokinmu dan uwanmu farin ciki, wato injiniya Isu kenan. Yanzu dai Allah ya sa ya angwance, Allah ba shi zaman lafiya, tuzuran kuma da basu yi ba su ma Allah ya ba su. Subhanahu wata'ala iba mu zaman lafiya, Allah sa an yi asa'a waɗanda basu ba ubangiji Allah ba su. Allah